Masu saurare da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban kasar Argentina Javier Milei ya rattaba hannu kan sabbin matakan farfado da tattalin arzikin kasar. Sojojin Isra'ila sun ce sun gano wani ginin ƙarƙashin ƙasa a Gaza da suke da yaƙinin sansanin shugabannin Hamas ne. A Najeriya masana na ci gaba da tsokaci kan matsin lambar da shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fuskanta. Saboda rashin hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Duk manyan laifuka ne wanda inda jam'iyya ce wacce take jam'iyya ta hakika mai da'ar jam'iyya cikin gida gaskiya da tuni an hukunta shi wuke din. A jamhuriyar Nijar sanarwar gwamnatin ta sake buɗe makarantun boko a yankin Tiliberi ta jefa fargaba a zukatan malamai da iyaye. Mun jinjina mai sosai to amma ba nan gizo ke saka ba matakan tsaron nan shi wai lilla an tabbatar da hare-haren nan an bar kai su cikin wannan wurare koko wannan aya tambaya ce. To muna kuma tahe da rahoto kan karar da kotun kolin Najeriya za ta fara sauraro a yau wadda gwamnan jihar Kano injiniya Abubakar Yusuf da jam'iyyarsa ta NPP suka shigar a gabanta. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto labaran duniya suna na Rabi'atu Kabirinka. Shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya rattaba hannu kan sabbin dokokin farfado da tattalin arzikin ƙasar. A cikin wani jawabi nasa da aka watsa a gidan rediyo da talabijin ya ba da bayanan matakai 300 da ya kira matakin farko na sake gina ƙasar. They include privatizing state companies and deregulating mining and other. Wakiliyar BBC ta ce matakan sun hada da cefanar da kamfanonin gwamnati tare da sauya fasalin ka'idojin haƙo ma'adanai da sauran masana'antu. Sojojin Isra'ila sun ce sun gano wani ginin ƙarƙashin ƙasa a Gaza wanda ke da matakalar bene da lifta da suke da yaƙinin sansanin shugabannin Hamas ne. An Israeli army spokesman said the tunnel network branched out from... Wakilin BBC ya ce mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ilar ya ce sansanin na da alaƙa da kadarorin da aka yi wa rijista da sunan shugaban Hamas Yahaya Sinwar da kuma wasu manyan jami'an Hamas. Yaƙi dai ya ƙara rincaɓewa a zirin Gaza daga jiya Laraba a yankin Kan Yunus ma ana gwabza ƙazamin faɗa inda Hamas ta ce ta kashe gwamman sojojin Isra'ila. Sai dai ba iya tantance sahihancin wannan ikirari nata ba. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sage daga kaɗa ƙuri'un tsagaita wuta a Gaza yayin da jami'an diflomasiya ke fafutukar amincewa da yaren da za a rubuta daftarin da shi. Tun ranar Litinin ne aka shirya kaɗa ƙuri'ar sai dai an sha jinkirta hakan. An tashi teburin tattauna a birnin Alƙahira tsakanin Hamas da masu shiga tsakani ba tare da an cimma matsaya ba, bayan da Hamas ɗin ta kafe cewa wannan karon ba za ta amince da musayar fursunoni ba. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce mutane 20,000 ne aka kashe a Gaza tun farkon soma rikicin. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne rana ta biyu da za a ci gaba da kaɗa ƙuri'a a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakan ya faru ne bayan da aka samu jinkirin fara zaben da rashin buɗe wasu rumfunan zaɓe a wasu sassan ƙasar a jiya Laraba. Kongo na gudanar da zaben 'yan majalisa ne da kuma shugaban ƙasa. Da yawa daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar sun yi kira da a soke zaben, inda suka zargi an tafka kurakuran da suka haifar da tarzoma. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya yi maraba da matakin Amurka na sakin wani shahararren ɗan kasuwa ɗan ƙasar Colombia Alex Saab. An tsare Mr. Saab bayan da aka zarge shi da laifin ƙoƙarin halasta kuɗin haram, yanzu haka dai ya isa birnin Caracas a wani ɓangare na yarjejeniyar musayar fursunoni. Ƙasar Venezuela dai ta jima tana neman a saki Mr. Saab wanda babban abokin hulɗar shugaba Maduro ne. There are currently at least 10 US citizens in prison in Venezuela, including 2 former... Wakilin BBC ya ce akwai akalla 'yan Amurka 10 da ke tsare a gidan yari a Venezuela da suka hada da tsoffin dakarun soji na musamman na Amurka da suka yi kokarin haɓarar da shugaba Maduro a shekarar 2019. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake kunshe da su. Dubban jama'a sun kwarara a titunan babban birnin Argentina, Buenos Aires,
a wata babbar zanga-zanga ta farko ta nuna ƙin amincewa da tsare-tsare da manufofi na tattalin arziki na sabuwar gwamnatin ƙasar. Shugaba Javier Milei ya bayyana sabbin matakan tsuke bakin aljihu da suka hada da rage kudaden da gwamnati ke kashewa da kuma zabtare darajar kuɗin ƙasar. Ga rahoton da Muhammad Anur Muhammad ya haɗa mana. Bisa ga dukkan alamu a ce an fara shata layi tsakanin sabon shugaban ƙasar ta Argentina mai ra'ayin siyasa da mulki na sakin mara da gwamnati ke rage tsoma bakinta da kuma nuna iko akan harkokin tattalin arziki da mulki da kuma rayuwar jama'a mako biyu kacal da hawan shugaban. Wannan kuwa ya biyo bayan kamun ludayin shugaba Javier Milei ne inda ya gabatar da jawabi ga ƙasa ta rediyo da talabijin, jawabin da ke bayyana wasu daga cikin matakai 300 da ke fayyace tsauraran matakai da ya ce matakin farko ne na hawa turbar sake gina ƙasar. El objetivo es comenzar el camino de reconstrucción de nuestro país. Ya ce, burin shi ne bin hanyar sake gina ƙasarmu, dawo da 'yanci ga ɗaiɗaikun jama'a da kuma fara tarwatsa tarin dokokin da suka hana tattalin arzikin ƙasarmu ci gaba. Matakan dai sun hada da sayar da kamfanonin gwamnati da sakarwa masana'antun ma'adanai da sauransu mara. Haka kuma shugaban ya ce zai soke dokar da take takaita hayar gidaje. Ya yi bayani akan nasarar da yake fatan matakan za su haifar da cewa hanya ce da za ta kai ga sake gina ƙasar. Ƙungiyoyin da ke wakiltar marasa aikin yi ne da suka shirya zanga-zangar. An kuma baza 'yan sanda domin hana masu zanga-zangar rufe tituna. A makon da ya gabata ne gwamnatin sabon shugaban ta zabtare darajar kuɗin ƙasar da sama da kashi 50 cikin 100 a kan dalar Amurka. Rahoton da Annur Muhammad Annur kenan ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya inda rahotanni ke cewa shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya wato PDP ambasada Iliya da Magum na fuskantar gagarumin matsin lamba daga wasu manyan jam'iyyar don hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin kasar Abuja ne Samuke kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Shi dai Wike wanda har yanzu bai sanar da sauya sheka daga jam'iyyar ba ya nuna goyon bayansa ne ga shugaba Tinubu na APC a fili a zaben shugaban kasar da ya gabata. Amma ya karbi mukamin minista a gwamnatinsa, kana daga bisani ya ci gaba da yin abubuwan da wasu ke kallo a matsayin cin dunduniyar jam'iyyar. A baya-bayan nan ne wasu 'yan majalisar dokoki 27 na jihar Rivers ɗin makusantansa suka fice daga PDP zuwa APC. Wani abu da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga shi ma Weekend. Ga rahoton Imam Sale. Bayanan da na samu dai na nuna cewa wasu gaggan jam'iyyar ta PDP ciki har da 'yan kwamitin gudanarwarta sun nuna rashin jin daɗinsu a kan jinkirin da ake samu wajen ɗaukar mataki a kan Nyesom Wike, mutumin da ake ganin ya zame wa jam'iyyar ƙadangaren bakin tulu, a barka ka ɓata ruwa garin karka a fasa tulu. Kiraye-kirayen sun ƙara ƙamari ne bayan ganawar da shugaba Tinubu ya yi da Wiken da magajinsa, da zimmar warware rikicin siyasar da ya ɓarke a tsakaninsu a jihar Rivers duk da cewa shi ɗan APC ne su kuma 'yan PDP. Malam Ibrahim Abdullahi shi ne mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ya kuma tabbatar min da irin waɗannan gunaguni da ake samu. Magana ba ƙarya ba ce, da ba a kawo yanzu ba da koken da 'yan jam'iyyar PDP har da wasu mu da ke kwamitin gudanarwa ke yi na cewa Wike na buƙatan a durƙusar da shi ko kuma a hora shi in dai ɗan jam'iyya ne. Amma ambasada Damagun yana kallon illan da hakan ke iya haifarwa a inda aka hito. Amma ka sani yanzu ma inda muke shi karan kanshi abin ya kai mishi gaya, ya kai da damuwa sosai na ganin cewa abubuwan da yake gudun a cimma na koran Wike da wasu mutane da ake ganin sun yi ma ko kuma suna kan yi ma jam'iyya zagon ƙasa. Yanzu shi kanshi abin ya ishe shi. Uzurin da yake yi ma Wike uzurin ya kai bango. To koyaya masana ke kallon wannan batu? Farfesa Kamilu Sani Fage masanin harkokin siyasa ne a Najeriya. Wike yana ɗaya daga cikin wa'anda suka ci gajiyar ita jam'iyyar PDP tun daga chairman na karamar hukuma ya tafi har ya zama karamin minista na ilimi, ya dawo ya zama gwamna. Ita jam'iyyar ta mushi riga, ta mushi wando, duk komai da take yi. To inda wani ne ko dai ya zauna a cikin jam'iyyar ko idan duk bai gamsu da wannan ba to ya fita. Har kuma yake dukan kirjin cewa ba a isa a hukunta shi ba. Duk manyan laifuka ne wanda inda jam'iyya ce wacce take jam'iyya ta hakika mai da'ar jam'iyya cikin gida, gaskiya da tuni an hukunta shi Wike din.
To sai dai a cewar mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP Malam Ibrahim Abdullahi, wasu daga cikin waɗanda ke da alhakin ɗaukar mataki a kan batun ba sa goyon bayan ɗaukar mataki a yanzu. Shi kwamitin na gudanarwa tana nan tana zauren sulhu na tunanin yadda za a iya cimma wannan matsayin in shi ne ake ganin ya fi zama maslaha. Akwai wayanda ba su yarda da a yi haka ba. Suna ganin a ɗan ƙara tabbatar da imaninsa inda gaske manufan shi shine cuta ma jam'iyya, to su ma sai su yarda, amma a yanzu suna ganin har wa yau ba a kai gaban da ya kamata a sallame shi ba. To kowane mataki ne jagororin na PDP ke nufi? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Kamilu Sani Fage. To a gaskiya ni ban yi zaton akwai matakin da zai ɗauka kuma fiye da wannan ba. Ƙararra ya fito yake yi kuma yake ƙalubalantar ita jam'iyyar kan in ta isa ta ɗauki mataki a kansa. Sannan kuma duba inda ya fito yana waƙar goyon bayan shugaban ƙasa. Jam'iyyar PDP dai ita ce babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya. Sai dai masana na ganin irin waɗannan rikice-rikice da take fama da su na iya haifar mata da babbar barazana. To sai dai wasu jagororinta na ganin cewa ba wannan ne farau ba, don haka yanzu ma za ta farfaɗo. Imam Saleh, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To daga dambarwar siyasa sai na kotu a Najeriya, inda nan gaba a yau ne ake sa ran kotun kolin kasar za ta fara sauraron ɗaukaka karar da gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar Zata NNPP suka shigar a gabanta. Gwamnan na jam'iyyar NNPP na kalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta soke nasararsa, tare da bayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan. Wannan ne karin farko da kotun za ta fara zama bayan da ɓangaren NNPP suka garzaya gabanta, inda za a fara jin bahasi game da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar da ya ce gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne lokacin da ya tsaya takarar gwamna. Barista Bashir Muhammad Tudun Wuzirci na daga cikin lauyoyin NNPP, ya ce za su bayyana a gaban kotun yau. Dukkanin abin da ya kamata mu gabatar mun gabatar a gaban kotun. Da yardar Allah kotun za ta tabbatar da mandate, wato zaben da mutanen Kano suka yi wa injiniya Abba Kabir Yusuf. Bangaren jam'iyyar APC ma sun tabbatar da cewa za su hallara a kotun. Barista Abdullahi Adamu Fage na daga cikin jerin lauyoyin APC. Dukan bangarorin biyu kowa zai yi bayani ne na cewa kotun ƙasa, musamman su wanda suka ɗaukaka ƙara, za su yi bayanin cewa kotun ƙasa ta yi kuskure, ba ta yi daidai ba dangane da hukuncin da ta yi. Daga ɓangaren mu kuma mu da aka ɗaukaka ƙara akan hukuncin da ya mana daɗi, za mu yi bayanai mu nuna cewa hukuncin nan an yi shi daidai, kotun ɗaukaka ƙara ta yi daidai, hukuncin ta daidai ne, mu ma mu zo da hujjoji gamsassu na shari'a. Masu ruwa da tsaki a jam'iyyun NNPP da APC dai suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da kuma fatan alheri. Hisham Habib dan jam'iyyar NNPP ne. Fatanmu shine ita wannan kotu shine da Allah tunda ta kolice ta duba irin wahalar da jama'ar jihar Kano suka sha, sama da mutum miliyan 1 suka fito suka kada ƙuri'unsu, ta yi watsi da wancan tsari da aka zo da shi, wanda yake abu ne wanda ake ganin mutane mafi rinjayen masana shari'a ma sun fahimci ba shi da tasiri. Muna fatan nasara ga ita wannan gwamnati da aka riga aka rantsar, wadda ta jama'a ce kuma take musu ayyuka. A nasu bangaren jam'iyyar APC ma sun ce suna cike da ƙwarin gwiwa game da shari'ar. Ga ra'ayin Aminu Mai Dawa Fage. To muna ta fatan Allah ya tabbatar da nasara, mu kuma dama muna ta addu'a, kuma bayan Allah suna ta addu'a, saboda haka muna nan kuma muna da yaƙini in Allah yarda. Yaƙini da muke da shi na addu'o'in da muka yi da kowane bangare ma yana addu'a, amma mu mun fi son Allah ya tabbatar mana, kuma sannan muna roƙon al'ummar jihar Kano da su yi haƙuri, duk bangaren da ya samu nasara a zauna lafiya, a ciyar da jiha gaba, dan kowa ya zauna jihar zai yi wa ba mutum ba. Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri a jihar Kano. NNPP da APC dai sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda kowane bangare ya amince cewa zai martaba sakamakon kotun duk yadda ya kasance. Bugu da ƙari, 'yan sandan Kanon sun buƙaci iyaye da su gargaɗi 'ya'yansu da kada a haɗa kai da ɓata gari a tayar da zaune tsaye a wannan lokaci da kotun kolin za ta fara sauraron ɗaukaka ƙarar, har kuma zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To ƙungiyar